Wa kai aiki ayya dodar daga nan haƙura ma gwamnati na aiki kawo kwalta luwai ɗan durawa ayya dodar gwamnati na aiki kai daga nan haƙura ma haka ma normal ne wallahi normal ne tab ne wai sallata ma suka yi yarawa gwamnati fa na aiki an yi dodar ɗan wala'i kwalta ya kwalta daga nan haƙur ma ɗan doron a Subhanallahi awal kai waye yake kira na ga wani ɗan yake ana zai takura lafiyan ka ko me ya same ka subhanallahi kai ka ji wani ɗan iska fa kai awal me kake a nan gurin ha ba awal ka bar ni in je gurin ɗan kwafshi ya wani ɗan kwafshi zaka je ka shige ruwa wai kai ba je muka gama magana da kai bane na maganar to ai san gwamnati na aiki ba na san gwamnati na aiki amma nan me kake sai daga nan haƙar ma zan je ƙurma in je ai kai ne ƙurman nan ruwa ne zaka shige zan je gurin sa ne an so madara ta kai a wai ya aka yi ne wai kai kaga da wani kaga ɗan iskan yaron nan wai ɗaga ni wai zauna me ka zauna na ce ni ba zan zauna ba ka zauna ni ba zan zauna ba ni ba zan zauna ba kai haba awwa yanzu ya kake so yi da wannan yanzu dan Allah wannan hanyar da ka dauka hanya ce mai bullewa awwal to ai wajen dan kwamshe da ne wajen dan kwamshe me wannan banki bari yanzu awwal jiya mu gama magana wannan sai hanyar da ka koma ai zai je yin aiki aikin me za ka yi da wannan za ka yi aikin ka daina fasha wallahi me ka bani abun nan fa na ce mako wallahi ba zan baka wannan ban ni ma tun da ka ce magani kai kwatawa darawa wai zai sha kalan magani da jajayen waya ne ba magani bane wannan magani ne idan ka sha ka za ka ji ka ba ruwan ka da kowa wannan abun ba shi na gani wannan yaro alin guburo yana ya fa kawai a kyale ni ba ruwan ka da ni ba gidansu dan kwarta da shi tashi mu je gida tashi